Gaishe ku jama'a, ni ne Bello Wal, barka da safiya. Kuma a yau ina so in nuna muku yadda Sinawa suke kokarin zuwa wajen aiki a safe. Za ku iya ganin cewa mutane suna yin amfani da motoci kala-kala da kuma masu hawan kekuna da kuma kekuna iri mai amfani da wutar lantarki. Sai dai babu mai amfani da babur wato mashin. Domin a nan birnin Beijing kaman akwai ƙa'idar takaita yin amfani da babur akan hanyoyin mota. Sannan akwai masu yin amfani da subway wato jirgi da ke tafiya a ƙarƙashin ƙasa da kuma bus, manyan motoci na bus. Sannan akwai masu yin amfani da keke da ake bada haya. Kuma a dab da subway wato tashar subway za ku iya gani akwai wurin da aka ajiye kekuna iri-iri domin mutane sun hawan keke sun isa tashar sannan su ajiye keke a nan su ci gaba da tafiya da subway. Za ku iya ganin cewa kowa na cikin hanzari sosai domin gaskiya Sinawa ba su wasa da ayyuka. Ba su so su yi makara kenan. To jama'a da fatan Allah ya kiyaye za ku isa wajen wurin aikin lafiya kuma ku yi ayyukanku yadda kuke bukata. Gaishe ku.